Burinka shine samar da hoto irin wannan? To idan kana son samar da hoto irin wannan, zan nuna maka yadda za ka samar da shi da kuma prompt ɗin da za ka yi amfani da shi. Amma kafin nan, ka fara danna mana like sannan kai following ɗina. Mu je zuwa. Idan wannan bidiyo ya yi amfani a gare ka, ka danna min like sannan kai share ɗinsa zuwa ga waɗanda kake ganin za su amfana. Idan wannan shine farkon zuwan ka channel ɗinmu ko page ɗinmu, ka yi subscribing ko kai following ɗinmu domin duk sanda muka ajiye sabon shiri ya sauka a cikin wayarka. Mun gode.